Garo fati kiɗa mami na gidana. Garo fati kiɗa baban ɗan mani. Na udu bakin shege baban yar bayye. Na udu bakin shege baban ɗan mani. Abu yayi bayyakin mani ɗaba ɗan goyo ba. Diyan jemage mamman a gaba ake goron gudan yar bayye. Ɗauki karu ga ɗan yar bayye. Wanda bai ajiye ba, idan yana son ɗauka, to ka tabbata ko kunya fita kan mai. Na faɗa duk wanda bai ajiye ba, idan yana son ɗauka, mamman ka tabbata ko kunya fita kan mai. Tafiya ta kulmi a cikin yarbawa, na ji sun ce walle kai, a ‘ya'yan Hausa sun kira shi ɓarawo, manya murai ko sun ce mai anyoki. Iyalin mamma waɗanda ba su so a haske sun fi so a zabga duhu da ruwa yap. Wai don ya taka kara bai mai kara ba. Sa'annan ganyen ganjidi ya taushi. Ai ka ji bakai jimina ta ga na zarafi. Kun ji bawan yari mati akan ata bakan alƙalin birni. Gege sai uwa ta